A ni ba talaka ba ne likis, amma a daɗin kowa an ya wuce likis tubus ne ba. Abin da ya ja hankali na ba wai ni na zaɓa wa kaina ba. Ɗora na aka yi a kansa wannan rol ɗin. To ni kuma dama a iya sani na a matsayina na marubuci kuma darakta producer kuma na tsinci kaina a matsayin wanda zan fito a wani sin, sai na yi murna na karɓe shi. Kuma daman wannan ita ce take yawan wahala a wajen jama'a, a ce maka ga abin da ake so to ka yi ya ƙoƙari ka fito da darakta da shi marubucin abin da suka rubuta da kuma abin da suke so duniya ta gani. To jama'a assalamu alaikum. Abin da ya sa na karɓi wannan rol nawa na Adama, saboda ni dama a matsayina na actor wacce ake kiranta ta taka rawar wasa, labari abin da darakta ya rubuto aka ce shi ake bukata, dole ne ka tsaya ka bada abin da ake bukata domin saƙo ya isa ga waɗanda aka yi domin su. Shine dalilin taka rawar ɗina na Adama. Gaskiya alhamdulillah 100% ina farin ciki da rol ɗina na Adama, amma ba a daɗin kowa, ba a zahiri ba. Gaskiya ba haka nake ba, wallahi ba halina ba ne. Wannan dai labari ne kamar yadda aka zo da shi a rubuce, kuma dole ne in yi aikin nan daidai da yadda ake bukatar shi domin saƙon ya je dai. Duk dai akan saƙon ne ai. Ai gaskiya rol ɗin Kamaye ba abin da ya jawo min a duniya illa ɗaukaka. Domin da mutane sunan suka sani, ɗan azumi baba, ɗan azumi baba. To yau kuma wannan sunan da rol ɗin da nake takawa a cikin shirin, to ya sa duniya ta sani, ta ga fuskata, kuma a koda yaushe mutane sha'awa ta suke. Mai fahimta a kallon ya san wasa ne, wayanda ba su da fahimta kuma har sakonnin zagi turowa ake, ai baki da mutunci, ai kaza kaza, duk yana faruwa. Amma dai gaskiya alhamdulillah, kamar yadda yake faɗa, in ya tsaya a gurin taro zai canza. Haka ni ma duk taron da na je sai ya canza. Ba abin da ya dame ni, dama ni ba farin wata ba, ai ban isan gama duniya da haske ba. Dole ne in wani ya so ka wani ya ki ka, baka taba zama masoyin kowa da kowa ba. Wani zai kaunace ka, wani kuma kawai sai ka ji muryar mutum a rediyo baka taba ganin shi baka ji kana kaunar shi. Sai ka ji muryar mutum a rediyo baka taba ganin shi baka ji duk duniya ba wanda ka tsana sai shi. Ba daɗin kowa ba ma, ko a Kannywood din da sauransu, duk irin aikin da aka kira ni in yi, zan yi bakin iyawa ta, bakin gwargwado, zan kawo darakta abin da yake bukata kamar yadda aka umarce ni, insha Allah. Na yi shuhura a ɓangaren rubutu, to amma wannan suna ne. Na yi shuhura a ɓangaren darakta, tunda na yi manya-manyan fina-finai wanda duniya ta sani, kamar irin su Babban Gari, su Duhun Daji, irin su Juda ɗin, irin su Dandazo. To ga sunan dai ba za su kirgu ba. To a nan sunan aka sani, ba a san fuska ba, amma a cikin shirin daɗin kowa to fuskar aka sani. To kuma idan aka hada da wancan sanin da aka yi, to shine tauraruwa ta fita da ku. Ina fim daidai gwargwado, muna fita aikin fina-finai kafin ma a kira ni daɗin kowa. To amma dai a sanni din fa, kowa da kowa ya sanni, duniya ta sanni, gaskiya sai a daɗin kowa, ɗaukakar Allah ya kawo ta, kuma kowa ya san ka. Gaskiya ne, daɗin kowa ita ta daga mu, kowa ya san mu. Amma a fina-finan ma muka fito jifa-jifa. Ba zan manta ba, na je gidan Hajiya Zulai Bebeji, saboda uwar ɗaki na ce a makamin zauna tare, kuma mun yi zama na mutunci. Na je gidanta a nan Gaida Kashu,
na ce hajiya, ta ce na ce fim ɗin da kuke yi yana burge ni ma ina so in yi. Sai ta ce aiko yanzu zan tafi kamar yasin wajen aikin Musa mai sana'a, don haka zo mu tafi, zo mu je. A ran da na ce zan yi ban kwana ba sai da na yi cikin hukuncin Allah. Muna zuwa ita ce da Musa mai sana'a, wannan yar uwata ce, rol ɗin da zan maka ba ta maka. Sai ce ai dama akwai wacce muke nema guda ɗaya bayan ke, bari a bata wancan. Aka sa ni aiki tare da Bashir na yaya, to shi ma ya min daɗi gaskiya, saboda na fita akan burina kuma Allah ya cika min burina. Ita ta fara kai ni na fara yi. To gaskiya ya wuce guda ɗaya, sai dai in ce miki biyu ko uku. Da wanda nake faɗa cikin injin niƙa kankare shine na ɗaya. Na biyu wanda sabuwa take dukana da tebur in je in doki garo in dawo in faɗa cikin kayan wanke-wanke. Na uku shine wanda na je faskare na ɗora gatarin akan ƙafata na faskare ƙafa na faɗi a sume. Waɗannan sinasinan guda uku ina ji da su a cikin daɗin kowa. Duk wani sin da na yi ni inda a daɗin kowa ne ina ji da shi, domin ina alfahari da shi gaskiya. Ba wanda bai min daɗi ba kuma ba wanda baya taimaka mu. To gaskiya shi ma ba zai yiwu in faɗi guda ɗaya ba, amma ina da guda uku wanda su ma duk da yanzu labari ya sha bamban, sai dai tarihi kawai. Akwai lokacin da na je Gashuwa, Yoba kenan. Na je na ɗan shiga bayan gari, ina ɗan dudduba gurin da zai bani sha'awa na zo na yi fim, sai na ga wani waje fari tas kamar irin sunu ɗin nan na rairayi na ƙasashen waje. To sai bani sha'awa na je domin in duba shi. To wani ya ta kira na, to na samu dai na tsaya. Sai ke cewa hala kai bako ne, na ce ni bako ne. Ya ce to nan da ka to ina za ka? Sai na ce a wannan wajen ne ban sha'awa zan je in gani, saboda ni zai harkar fim ce, zan zo in ɗan yi shutin a wajen ne. Sai ce to Allah ya taimake ka, bari ka gani. Da ya sunkuya ya ɗauko marmara ya jefa, kan marmarar ta dira kan wannan farin yashin da na gani, sai na ga wuta ta fito daga cikin yashin ta ja marmarar ƙasa. Sai ce kaga wannan gurin? Ya ce masa ya ce to akalla a ƙasara tsakanin mahaukata da kannuka da akuyoyi Allah ne ya san iya waɗanda ya hallaka. Da na ce masa me ya haka, sai ce ai waje ne da ake yin shikar alkama shinkafa, to shine rana ta daki gurin, shine sai buntin ya ƙone ya zama fari tas, amma ƙasansa wuta ce, kuma rami ne mai zurfi. Ya ce akalla a ƙasar an yi ruwa na damuna ya kai wajen shekara 7, amma bai kashe wannan wutar ba, kuma wajen mai faɗi. Sai na biyu na je tudun wadda ɗanka dai zan haska wani fim da na tafi da su guda biyu, Bakan damiyar rikicin duniya da Badakala. To da rana haka sai na ɗan shiga cikin duwatsu domin wai in ga wajen da zan yi shutin ya bani sha'awa. Ina ta tafiya a cikin duwatsu, in hau in sauka, sai na ji wani bafulatani yana ta kira na. Shine na tsaya, da ya zo ya same ni yake ce min ina za ka je? Sai na ce wancan dutsen nake so in je in gani saboda ya ban sha'awa. Ya ce a'a, ya ce wannan wajen da ka tafi za ka, a nan wata mesa ta haɗiye min ɗan maraƙi na guda ɗaya, na je kiwo. Wannan shine na biyu. Na uku kuma lokacin da muka fara yin harkar fim ba mu san yadda ake yi ba, muka tafi kan titin nan na Tamburawa wajen gadar, muka je muka ringa lima mata diga, muka yi ta tsara diga akan wai za mu rarake gadar.
muka je muka samu diga, ai muka samu wannan titin na Zaria Road, babban titin fa, tsakiyar gada muka ringa haka da diga saboda ba mu sanya ake yi ba. Mu niyyar mu kawai in muka rarake gadar mu zo mu yi fim ɗin mu kawai a sace shi wanda ake so a sace a mota a fita da shi ta ƙarƙashin gada. To muna cikin yin wannan sai muka ji jiniyar gwamna shi kuma ya dawo daga Kaduna. Ina tunanin ko Daku ko Indatsu a cikin dai waɗannan gwamnonin guda biyu. Muka jiyo jiniyar gwamna ya taho, muka fita a guje muka shiga ƙarƙashin gada. Gaba mu. To kowanne daga cikinmu bai ankara ba, sai bindiga ya ji kawai an ritsa shi da ita ta baya. Ashe tuni ma sun hango mu su 'yan tawagar gwamna. To abin da Allah ya taimake mu a wannan lokacin ba a ɗauka cewa gwamnan muka so mu cutar ko wani abu ba. To da akwai Aminu Hassan ya sai Allah ya ji kansa, shi yana da ID card na NUJ. Ya ce ai fim muke yi. Sai shi da kansa gwamna yake cewa to haka ake yin fim. To daga nan ne ma muka samu ƙarfin gwiwa, sai ya ce mana to ai in har fim kuke so ku yi, to ya kamata ku je ku zauna ku haɗa ƙungiya wadda za mu sa a koya muku ku ci gaba da harkar fim. Shine muka tafi gidan Murtala na nan ƙofar Nasarawa. A nan muka fara yin mitin na yadda za a ba mu yadda za mu ringa yin fim. Ina nan da ƙudurin zan yi wani labari wanda zai zama zakaran gwajin dafi a cikin masana'antar fina-finan Hausa. Ba na jin an taɓa yin irinsa, kuma series ne. Don a yanzu haka ina ta ƙoƙarin faɗi tashin in samu irin NGOs ɗin nan wanda za mu yi haɗin gwiwa ko su ɗauki nauyin na yi musu shi, domin episode ne ya kai zai yi na shekara ɗaya. Ki ji an ce inda rai da rabo ba? Muna nan akan bakar mu, za mu ci gaba da faɗi da tunaninmu, mai nazari akan abin da muka za mu samu ci gaba a kansa, mu zo kuma mu yaɗa manufar mu a duniya. Insha Allah ina nan da buri. Darakta zai ban labari mai ɗan dama-dama, ni ma in shiga gari.